wa ya ci bashi bai biya kuɗin ba. Kai dai Allah wadannan rayuwarka wallahi Allah. A ina ka ji ana magana bashin? Yi haƙuri ɗanta ne. Labari muke nema. Mu kai wa mai gari. Ka san mu sana'ar kenan. Oga, ai mana haɗin kauri a haɗo shayin nan ni da Malam Alha. Amma nawa ifi kauri. Tun da ya ji na zo nan gudun na yi bishasha yake ta bibiya ta. Duk inda ya ji motsi na ko ƙanshi na ma yake ji oho yake biyo ni. Ka ji Yanzu haka biyo ni da yake nan. Maganar arziki kenan. Allah ƙara maka ɗaukaka, sallo kowa naka. Ɗan gwatan daɗin kowa. Ina zuwa da Allah. Bangon sukari. Dakata. Kowa ya jingina kai wallahi sai ya nasa. Uyo ni Allah. Sana'ar kenan. Ina zuwa bara in ebo shayin ne. Nawa ya fi kauri fa? Ba komai alheri ne. Ai ina son wannan daga da kamun ai. Abin ya firge ni.